Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamanmu ta wannan gida na Dubun Asirai TV mai albarka. A yau muna tafe da sirri ne na bindiga. A zamanin da muke ciki na rashin zaman lafiyan nan, shi ne ya kamata mutum ya tsare kansa da mugayen mutane, insha Allahu. Yau muna tafe da sirrin bindiga ne mai ƙarfi da yardan Ubangiji. Wannan kaushin da kuke gani, kaushi ne na kaushin kargo ne, insha Allah kaushin kargo ne. Wato idan kana so bindiga, idan kana so ka kasance bindiga bai harbin ka, to malam ka je ka aiwatar da wannan sirrin. Ka je ka aiwatar da wannan sirrin malam. Ka je ka jarraba shi ka gani, shin bindiga ya harbe ka ko ba zai harbe ka ba, da yardan Ubangiji. Bindiga malam ka fi ƙarfin bindiga insha Allah. Abun yana da sauƙi, yana da sauƙin gaske, amma sai ƙarfi malam, insha Allah. Abun sai ka rena shi, in aka gaya maka sai ka rena shi, amma sai ka aiwatar da shi tukunna za ka ga muhimmancin shi malam, insha Allah. Yanda ake yi shi ne, ran Lahadi ka ƙudurci niyya akan za ka je ka biɗi maganin bindiga. Yawwa, ka yi niyya akan haka, sai ka tashi ka je ka inda kargo yake da. Wato in ka san inda bishiyan kargo yake malam, sai ka tunkari inda kargon nan yake. In ka gano shi, ran Lahadi ake zauwa a ciri wannan kaushin kargon. Shi kenan in ka zo ka gida ka shanya shi ya bushe. In ya bushe ka daka shi dakan hayaƙi, amma kar ka bari ƙadangare ko kaza wacce take ƙwai ta tsallako kan kaushin nan da ka shanya. Insha Allah ka daka shi ya zamanto gari, sai ka nemi wannan loto da ake cewa wannan abin nan na laka da ake yi, ka ringa shan kafin ka ci komai. Da sanyin safe ake shan, sati ɗaya ake yi. To da yardan Ubangiji ba dai bindiga ba, ba dai bindiga ya harbe ka ba malam, insha Allah. Mujarrabin ne, ku je ku jarraba, insha Allah. Sati ɗaya ake shan da loto wannan, sai a zuba, sai a ɗaura gawayi a kai, sai a ringa shan. Da yardan Ubangiji ba dai bindiga ya harbo ka ba malam, insha Allah ta'ala. Ku yi mana subscribing da liking da share domin 'yan uwa su amfana. Wanda ba su fahimta ba suna iya yi mana ta comment, mu maida musu da amsarsu insha Allah.